Innalilahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ya yi wa Imam Malam Haruna babban gardi rasuwa a jiya da daddare, wanda aka fi sani da gajere ciki da karatu. Malam Haruna dai yana ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Damagaran, kuma yana ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ji a jihar ta Damagaran. Sannan yana da almajirai da dama, kuma shine limamin babban masallacin Juma'a na Alhaji Ilaila unguwar Jaginji. Marigayi Malam Haruna babban gardi ya rasu yana ɗan shekaru 71 da haihuwa, ya kuma rasu ya bar mata 4 da 'ya'ya 41 da kuma jikoki 67. An kuma yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar a maƙabartar Makarahuta da misalin ƙarfe 3 na yamma. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan malam, ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya sa kwanciya hutu, Ubangiji Allah ya kai rahama kabarinsa, Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Amin.